Masu kallonmu barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na farfajiyar mata. Shirin farfajiyar mata dai shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi mata, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, kula da kansu, gyaran jiki da abubuwa da suka shafi irin waɗannan domin a haɗu gabaki ɗaya a zauna lafiya, ki zama irin mai capacity ɗin nan a wajen isoke ɗinki. So wannan shine abin da shirin farfajiyar mata ya kunsa. Idan yau kuka taɓa shigowa cikin shirin na farfajiyar mata, da Allah a daure ai mana subscribing, ai mana liking, ai mana share, ai mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku irin waɗannan shirye-shirye masu fa'ida. So kamar yadda muka faɗa muku a baya a shirye-shiryen da suka gabata, shirinmu da muka mun gaya muku cewa za mu yi magana akan abin da ya shafi yadda mace za ta kula da kanta a lokacin da take period. Mun yi bayani yadda ya kamata a ce an yi wajen ganin ta kula da kanta domin ganin cewa ta tsaftace jikinta, ta tsaftace kanta, domin ganin cewa waɗannan abubuwa ko 'yan cututtuka wanda aka fitar a sanadin wannan period din ba su koma jikinta ba, wajen ganin cewa an caccanja auduga akan lokaci. So muka ce za mu kawo muku kuma abubuwa wanda za a tashi wajen ganin cewa an ci gaba da kula din duk dai a lokacin al'adar da kuma lokacin da aka samu sarki. So wannan shine abin da muka yi magana. To yanzu insha Allahu za mu ɗora. Na farko shine kamar yadda muka faɗa, za ki yi amfani da abin da ya shafi miski. Idan muka ce miski muna nufin farin miski kenan, tunda ko hadisai ma sun zo da shi cewa na Aisha tana amfani da wannan farin miski bayan gama period. To abin da za a yi shine in kika samu wannan farin miskin, kafin a ce kin samu kin yi wanka na tsarki kenan, so zai zama cewa kin ɗauki wannan farin miskin, kin samu auduga, wato kin ɗan dangule shi a jiki, kin goggoge jikinki. Shi wannan miski ba wai saka shi ake, ba wai insatin ɗin shi ake yi ba, ba tura shi ake yi ba, a'a dan gefe da gefe zaki samu na jikinki, wajen da jinin ya fito gefe da gefe, da kuma haka dan gefen cinyoyi da matse nan zaki samu duk shafa wannan miski a wajen. In kika shafa shi a wajen, shikenan sai ki tashi ki ci gaba da harkokinki, ki bar shi a jikinki tsawon kamar minti 30. Yawwa, to duk wani datti da yake wajen, da waye, da wani karni na jini, da wani bashi da waye, duk wannan miski zai dauke shi. So saboda haka za ki ga cewa kin zama a tsaftace. Bayan minti 30 ya riga ya kama cikinki, ya kama wajen, saboda haka sai ki je ki wankanki, ki wankan sarkinki, ki gama shi kenan lafiya lau. Duk wasu cututtuka kin riga kin yi maganin su, komai ya riga ya wuce. So wannan shine abin da ya kamata a ce yan uwa mata an rike an gane. Kada a manta ai mana subscribing a farfajiyar mata TV, kuma ai mana liking, ai mana share, ai mana comment, sannan a danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Da fatan an fahimci bayanin da na yi, kuma za a gane, kuma za a gyara domin ganin cewa an samu an fitar da jaki daga cikin duma. Kawai za ki ji jikinki ya koma kin ci gaba da ƙanshi, wannan miski ya kama jikinki, shikenan lafiya ƙalau, babu wata matsala. Wannan shine abubuwan da ya kamata a ce an yi. Za mu tsaya a daidai nan wajen. Insha Allahu a shiri na gaba za mu yi bayani akan abubuwan da ya kamata a ce kin ci bayan cewa kin gama period, tunda kin rasa waɗansu abubuwa muhimmai a jikinki, duk wasu sinadarai na ni'ima da waye sun sauka a jikinki. Saboda haka ya za a ki gyara su, ki kuma ɗabbaka su, ki ƙara dawa inda kike, a ƙara baza capacity cewa in kina da kyau ki ƙara da wanka. Insha Allah in kun biyo mu a shiri na gaba za mu bada wannan bayanin, za mu faɗi abubuwan da ya kamata a ce an yi. Kada ku manta ku shiga farfajiyar mata TV, ai mana subscribing in yau kuka taɓa shigowa kenan, ai mana liking, ai mana share, ai mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode da kallon shirin farfajiyar mata.